auzu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim. Ni dan ubanka baka isa ka zo ka ce ka mani laihi ba ka koma ka labe mini ba za na ganin ka ƙarya ne kake ka zo ka mutum laihi kwana ɗaya kwana biyu shekara ɗaya shekara biyu ka koma ka nuna tare da shi kake sakarai kenan wanda bai san abin da yake ba mu wayayi ne ba abin da musali in dai wannan abin da yake ne ka ku game da haka mu sanani ne mun san komai game da nan kuma wannan abin da ka zo ka tsara idai ba buri zane ba har Allah ba buri zane ba dauka yana zagin dan maimai da uban dan maimai da kakan dan maimai da uban gaye da uwar gaye da wani ke zagi ba buri zane abinda na sa gaba kenan da izinin Allah ba za ni bari ba kuma Allah ya gama mu da ku in Allah ya gama mu da ku za ku ga abin da za a yi da ni ba za ni bari ba duk mutum da ya nuna bai san ka har abada bai san ka wanda ya nuna yana san ka kuma har abada yana san ka ka san da wannan kowa ya san da wannan in mutum ya ce yana son ka to yana son ka in ya ce bai san ka bai san ka mutum ya imani da haka abin yake kan mutum ya ce bai san ka daga baya to yana son ka ƙarya ne ba za yi ba. Assalamu alaikum.